Yanzu fi sabilillahi wannan tsohon haka kawai mutum na cikin zaman sa wani ce za mu yi tafiya har da ɗauko wata ƙatotuwan jaka nan. Kuma ni na san baya da wani kaya sai wannan na jikin nasa ko uban menene ma a cikin jakan oho. Ayyo ko dai kuɗaɗen da yake tarawa ne a cikin jakan? Bara dai na duba na gani. Bismillah. Kai! Wayo Allah na, baba ni ne fa, kai ne wa?